sani na yi ki taimaka ki saurare ni, kuskure na yi ki agaza ki gafarce ni. Da na sani daga baya kenan karka maso ni, kuskuren da kai gare ni abu ne mai muni. Abin da ya sha mini kai akan tsautsayi ne, rayuwa da na tsara za so ki sani da ke ne. Na yi wauta har ma na fara tunanin kwakwalwata ko dai an juya min ne. Ashe ko burinka ka zo ka yaudara guna ne, kaga da za ka bar ni da yafi, kar ka sa zuciya ta yi zafi. Yarinyar da na ganka kai da ita, ka je da kai ta dace ku daidaita. Sani na yi ki taimaka ki saurare ni, kuskuren da kai gare ni abu ne mai muni. ina a raye ga gidan wani zaki tare, kawai da garin nan a sani ɗaki a rufe kyaure. Kin ga ko kalamansu ke kaɗai nake iya furta, ke nake wa gaskiyar su ma'auni bai iya auna. Da abin da kake faɗi har gara ma na saurara kiɗi da za ka gane ka daina bina domin kwa ba haɗi. Kalamanka sun bar aiki kaina don ka sani, ko za ka kwana kana ta surutun ka ƙara raini. Kunnuwa ba za su saurare ka ba malam. Awesome mix.